Me baro? Na ganka da kuɗi. Ina za ka? Baba na ne, ya aike ni, ya ce min je in kai kuɗin adashi. A nan ɗin? 500 guda 4. Za ka kai kuɗin adashi? To abin da nake so da kai, na san kai yaron arziki ne. Allah ya ma albarka. Aman. Rike nan ka gani. Kawo wannan ɗin ka gani, aiken ka zan yi. Wannan? Kawo aiken ka zan. Shine kuma cikin gidan zan aike ka saboda kar aiken ya gwame ma kawo. Oho, kan je ba da wannan ko. Shiga gidan ka ce a baka siga. Wannan? Ka ce a baka siga na murtala. Na murtala? Sauri. Sauri. Barin je, in na je na siyo ma. Kai sauri. Sai in dawo. Ka da ka anshi kuɗin ka. Sauri. Siga na murtala. Baba na je ba fa siga. Baba. Dabba ce wannan ya mun wayo ne. Za a je mun wayo ya ishi yan 500 guda 4 ya ba da 20. Wala ta ina bola ko ina bola ina je. Hai, wayo Allah na. Subhanallah sannu. Wala buƙayi min abu ta daɗi. Funka! Wayo Allah kamar kare in daina zubarwa. Ba mi. Wayo Allah. Yaushe ka sa gemu? Ai ya fama ruwa da ya ci na. Funka! Ya fama ruwa? Na cikin fitsari na bai daɗi. Ka zo ka ɗauke min wani sauƙi da nake ji. Wayo Allah. Ni ma ka mun sata ne ka mai da rainin wayo. Ka mai da ni wawa gara mara hankali. Wato in ka je ka canza kala yanzu. Ka je ka koma baki. Ko? In ka wani canza murya. Sannan kuma ka je ka sa gemu saboda ka ɓace ko to da riganka na gane. Sabida haka wannan gemu ma cire shi zan. Wannan na sunna ne. Kai. Wancan bai da gemu haka. Kaga, na san waye. Ka sani? Dan iska ne. Kula haka yake sa ake mun dukan siya. Ai kaga gemun ka kamar na ban sunu ko? To shi ma haka gemun ki yake. Ka daina jamun. Akwai zafi. Akwai zafi. Akwai zafi. Ka yadda ba ni ba ne? Wannan ne Baba Sani na wara ne, dan iska ne. Wallahi kullum haka yake yi sai ya dinga zuwa yana satan ma wa'insu akuyoyi da kuɗi sai a dinga ɗauka ni ne. Saboda irin kayana yake sawa in zai je saka. Wallahi na ɗauka shi ne. Nan ba 20 ɗin. Ba zan bada ba, shi zan ba mu 20 ɗin ya bani 500 ɗina guda 4. To sai ka je kyan. Ni ma ba dan je ba. Ba za ka je ba? Kaga ka taimake ni. Idan ko ba haka ba, to ka je na sa irin wannan kayan irin nashi. Dan wallahi ko idan na ƙara ganin ka da irin wannan kayan ko ba shi bane idan ban kashe ka ba la tsire mun. Dan ko ana gani da irin kayan wallahi na sumar da shi. Na ji na daina je ka. Ka gaya mai ya kawo min kuɗi na. Yawa ka ce mai ya kawo min kuɗi na inda muka haɗu ya anshe min kuɗin. Zan gaya mai. Why are you running? Why are you running? I not to hear word. I not to hear. Ya aka yi kana leka min cikin gida me ya faru? Miko min shi. Ya wa zan miko ma shi? Ki miko min shi. Ba a mikowa. A ga miko ni din. Ke kike daure mai gindi. Na daure mai gindi. Okay. Ai ba shi kadai bane. To wallahi tallahi daga yau ka je da damfara. Sabida me? Sabida me? Akan me zai dinga sa kayana yana damfara irin kayana? In ya je siya a kasuwa ka hana a saida mai. To ya canza. Ba zai canza ba. Na rantse da Allah ko. Watan taron mun za ku yi ko? In Allah ya yarda. Ke ma kala halake ma yadda faraci. Ba komai. Wuce mana to. Ki miƙo min shi na ce. Na ce ma ba zan miƙo ma shi ba. Za ka fito, za ka sani. Idan ya fito sai kwado amma ba anan ba. Je ka. Wuce mana. Ya ake turen ne.